Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau insha Allah za mu nuna muku wani application yadda za ku rijista sannan ku samu airdrop da shi wannan application. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel, ina roƙo da ka taimaka ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sannan muna mai ba ku haƙuri kasancewar kwana biyu, za ku ga mun ɗan daɗe ba mu ɗaura bidiyo ba sannan ba mu sake muku update ba. Saboda haka muna mai ba ku haƙuri kasancewar muna da ɗan wasu uzururruka sannan da makaranta da waye. Saboda haka yanzu insha Allahu za mu dawo mu ci gaba da ɗaura muku update akan wannan YouTube channel. Saboda haka ku ci gaba da subscribe da like sannan kuma da share. Kamar yadda kuke gani yanzu kai tsaye sannan link na application ɗin zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyon ko a comment na farko. Already ni na riga na ɗauko application ɗin ina da shi a wayana. Kai tsaye gashi nan zan buɗe cikin application ɗin. Wannan shine application ɗin kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi nan mara sunan wannan wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani shi wannan application ɗin da zarar ka yi register da link ɗina za a baka $2. Saboda haka ni yanzu bari nayi login ɗin account ɗina tunda ina da account sannan kuma na riga na yi register. Zan taɓa continue. Gashi nan kamar yadda kuke gani zan yi login ɗin account ɗina. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu na sa email ɗina ina ƙoƙarin na yi login. Sun ce sun tura mun text a email ɗina. Kai tsaye zan ce open email. Kamar yadda kuke gani gashi nan zan taɓa verifying email login. Gashi nan sun ce min is verified. Yanzu idan kuka duba kamar yadda kuke gani wannan shine cikin wallet ɗina. Already na riga na yi register ne. Abin da zan fara nuna muku da farko shine kamar yadda kuke gani daga saman nan za ku kalla inda aka sa pending balance. Wannan pending balance ɗin za ku ga ina da naira 2,500. Sannan idan kuka duba a nan ina da ainihin shi coin na shi wannan wallet ɗin. Sunan wallet ɗin ita ne Mara. Wanda kamar yadda kuke gani a nan idan kun duba za ku kalla ga mutane nan wanda suka bi ta link ɗina suka yi register gashi nan mutum uku. Duk wanda ya register ta ƙarƙashin link ɗina zai samu kyautar wato $2 sannan kuma da ainihin shi wannan zai samu kyautar $2 sannan da kuma coin ɗinsu na shi wannan wallet ɗin shi ma na kimanin $2. Sannan kuma duk mutum ɗaya idan ka yi referral za a baka naira 500 sannan kuma za a ƙara maka reward na shi wannan token ɗinsu da suke da shi na shi wannan wallet ɗin. Sannan kuma wannan wallet ɗin already yanzu ba a riga an yi launching ɗinta ba. On September insha Allahu za a yi launching wannan wallet. Da zarar an yi launching wallet duka kuɗinka da suka baka a nan wajen kamar yadda kuke gani za ka iya kai withdrawal kuma sannan ka cire shi. Saboda haka duk wanda bai samu ya register na shi wannan application na Mara wallet ba, ka samu ka yi register da wannan application domin kai ma ka samu ka yi participating a cikin wannan airdrop ɗin. Link na shi wannan wallet ɗin zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyon ko a comment na farko sai ku je ku register. Sannan duk mutum ɗaya idan ka yi referral nashi za su baka reward na naira 500. Saboda haka sai ku samu ku register kafin a yi launching wannan wallet su rufe wannan airdrop da suke bayarwa. Idan kuka duba daga dashboard ɗina nan za ku ga gashi nan ina da adadin coins ɗinsu wanda suka bani. Wanda wannan coin ɗinsu insha Allahu shi ma da zarar an yi launching ɗinsa insha Allahu za ka iya kai holding ɗin shi ko ka sai da shi. Saboda haka ga wanda bai mana subscribe a wannan YouTube channel ba, ina roƙo da ka taimaka ka taɓa alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.